Me yasa yanzu suke ta propaganda akan cewa ai Buhari ya ce ba zai tsaya takara ba? Me yasa suke ganin Buhari a matsayin barazana in zai fito takara 2015? Me yasa jiya tashar AIT da Channel News da STV suka yi wa Buhari sharri cewa Buhari ya ce in kaza 2015 kaza a yaushe ina Buhari ya faɗi wannan magana? Duk wannan suna ganin matsayin barazana ce gare su. Amma tare da haka ku ji ku talakawa 'yan uwana, ina faɗin haka ina cewa Buhari bai dace zama shugaban ƙasar Najeriya ba, saboda ku talakawan ba ku dace da Buhari ya zama shugaban ku ba, don in Buhari ya zama shugaban ku hawan jini ne zai kama shi. Daga cikin abin da ya kashe shugaba 'yar aduwa shine hawan jini. Abokina mai bashi shawara na musamman akan harkokin shari'a lauya ne, ya ce lokacin da ya je ya same shi akan kudin wutar lantarki da aka cinye, ya ce da ya daga kai ya kalle shi ya ce sai sun kui da kai, ya ce sai ya dauka nazari ne irin na manya sai ba shi wuri, ya ce yana fita aka ce ya suma, shine aka rahala shi aka yi Saudiya da shi, dawowar da bai yi ta cikin lafiya ba kenan har ya mutu, heart attack. Me yasa? Saudiya ta ba da kaza, ta ba da falwaya, ta ba da transformer, ta ba da kaza, ta ba da kaza, ta ba da kaza, sai aka ce mishi ga kaya sun tabbata ya ba da kudin aiki naira biliyan 11 ya dauka ya bayar. Suka kasafta tsakanin sanatoci da commissioners waɗanda suke wakiltar zones da wasu manya, suka rabe ta gaba daya. Kwana nawa suka yi a gidan prison da aka kai su? Kwana 28. Manyan sarakunan ƙasanmu na musulunci da ke wakiltar dan hudiyo su suka je suka kama sarkin Katsina, ya kama musu kafa, aka je aka roƙi a sako su, yaran su ne. Shikenan ta ƙare. Ina wanda suka cinye kudin 'yan sanda kwanakin nan na fensho, an sako shi shekaran jiya, yau kwana 4. Shikenan magana ta ƙare, yaran su ne. A irin wannan halin ne Buhari zai zo ya zama shugaban ƙasa? Da wa zai yi aiki? Waye zai zama mai minista? Pasto Bakari da aka sashi, ka je ka ga irin corruption na Pasto Bakari a cikin cocin shi. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka in kuna so Najeriya sai mai gaskiya, ku fara zama masu gaskiya ku ga kancin kanku. Kana da gaskiya tsakaninka da matarka? Kai shugaban kungiya mai gaskiya ne game da tsakaninka da mutanen kungiyarka? Kai shehin ɗariƙa kana da gaskiya tsakaninka da muridanka? Kai mai wa'azin masallaci kana da gaskiya tsakaninka da ɗalibanka? Kowa ya je wa kanshi bincike jama'a. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya zare wanda ya fi dacewa da 'yan Najeriya ya ƙaƙaba musu. Ku kiyaye, Allah ya ɗauki wanda ya dace da mutan ƙasan ne ya ba su. Suna so ba sa so, haka Allah yake haƙuri da ɗabi'unku. Yana so baya so, yayi ga abin da yake so, ba za ku bi ba. Don haka zai ci gaba da ɗora muku irin waɗanda suka dace da. Gashi karatu ne yake faɗi, yau shekara 600 da rubuta wannan littafin da ke gabana. Yake cewa ayyukan bayi ne talakawa suke bayyanar wa talakawa a matsayin ainihin shugabanninsu. Sai yake cewa wataratan bi adu, ana nan sai ga su ujuku sun barke bayan gwamnati ta zauna, an kashe su Sardauna. Gawan ya zo yana shekara 28 ya zama shugaban ƙasa, matashi mai hamasa, ya zo da nufin gyaran ƙasa da haɗa kan ƙasa. To amma saboda talakawan akwai level na corruption, sai Allah ya kawo su ujuku. Mawaki da kanshi na arewa mai yace dan tawaye ne mai himma, da gaske ujuku yake sai ya keta kasar. Ana nan an kwantar da fitinar su ujuku, su dimka suka taso daga Niger Delta, daga Middle Belt, daga tsakiyar arewacin Najeriya, suka kashe Murtala.